a cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su rika bombin wayannan 'yan ta'addan. In dai kai dan arewa ne ya kamata ka tsaya ka saurari wannan jawabin daga bakin Malam Nasiru El Rufai yadda ya kawo yadda za a karar da dukkan 'yan ta'adda cikin sauki in dai har gwamnati ta bi wannan hanyoyin. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar like. Ai sauraro lafiya. A cikin sati ɗaya ko biyu su bi dazuzzukan nan su rika bombin wayannan 'yan ta'addan. Sannan sojojin ƙasa da 'yan sanda su jira su, duk wanda bom bai kashe shi ba in ya fito a gama da shi, wallahi za a yi maganin abin nan. To amma menene damuwan gwamnati? Damuwan gwamnati, na ji daɗi da kace daga Amnesty International kake. Damuwan gwamnati shine ku irinku masu cewa kuna kare haƙƙin ɗan adam, ku ne za ku fito ku ce sojoji sun kashe faran hula. A tsaya in gama. Ina faɗan haka ne domin in gaya maka irin tunanin da muke yi da kuma yadda su sojojin su kansu suna jin tsoro su ce to in muka yi haka a ce mun kashe faran hula, a ce International Criminal Court suna bayan ka, ka je wata ƙasa a kama ka da sauransu. Idan ba mu zauna dukkanmu mun haɗa kai mun lura da cewa 'yan ta'addan nan danja ne ga kowa da kowa, kuma duk abin da za a yi a maganin su a yi ba, wallahi abin nan ba zai ƙare ba. Saboda haka a taƙaice akwai tsari wanda gwamnatin tarayya tana dubawa, kuma idan Allah ya da kwanan nan za a ga wani abu. Ba zan faɗi ko menene ba da domin su ma 'yan ta'addan suna jin rediyo za su iya abin nan, amma insha Allahu akwai tsari wanda za a yi maganin su. To Allah ya yarda. Ga wata mai farin hijabi a nan.